akwai wani abu da ya faru kwana-kwanan nan. Malam Murtala Assada sanin kowa ne, wato yana cikin malamai waɗanda gaba gadi yake magana matsalar tsaro, gaba gadi yake ambatar 'yan ta'adda, kuma abin da ke wato ba mutane sha'awa game da wannan malami shine tun da yake magana har yau ba wanda ya taɓa ƙalubalantarsa, ba kuma wanda ya taɓa ƙaryata shi. Saboda haka jama'a yanzu ba wani malami a Najeriya wanda zai yi magana game da sha'anin tsaro a saurare shi a yarda da shi irin Malam Murtala Assada. To sai aka ji kuma kenan tunda haka yake ko shakka babu duk inda ɗan ta'adda yake yana jin haushinsa. Wannan shi ya kawo mu ga wani ɓatanci da aka ji Turji ya fito yana yi masa, yana zaginsa, yana masa ɓatanci. To sai kuma kwanan nan sai muka ji cewa Turji ya kira Murtala Assada, kuma yana ce ma Murtala Assada shi a shirye yake ya aje makamai a yi sulhu. To wannan ya tona asirin wani abu da ke faruwa, domin akwai malamin da ya fito shi kuma ya yi bidiyo ya nuna shi ya jagoranci wasu ma'aikatan tsaro an je inda Turji an yi sulhu, har Turji ya ba da makamai kuma ya yarda a yi noma a ci gaba da abin nan. To idan Turji da gaske ne ya yi ma'amala da wannan malamin da ya fito ya faɗa, to mai zai sa kuma Turji ya zo kuma ya nemi cewa zai yi saranda, amma kuma ta wajen Murtala Assada. Anya ya kamata jama'a su yarda da maganar Turji, domin idan Asadussunnah zai zo ya ce na je wajen Turji tare da jama'a, Turji yana ganin girman mu malamai kuma ya yarda zai yi saranda, sai kuma Turji ya fito yana zagin Murtala Assada, sai kuma ya dawo ya kira Murtala Assada ya ce Murtala Assada ina so in yi saranda. Anya wannan Turjin abin wato akwai abubuwa da yawa na dubi anan. Na farko shi Sheikh Murtala Assada da kusan zance da ni da shi a duk lokacin da muke magana akan wani abu da ya shafi tsaro a Najeriya, muna yin shi ne gaba gadi, saboda ba ma yin maganganu da ba mu da hujja a kansu. Haka kuma shi da yake malami ne, yana taunawa da amfani da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma sannan kuma da hujjoji na audio, ma'ana na sauti, da na bidiyo mai motsi, da kuma waɗansu daga cikin shafukan bincike wanda yake samu daga hukumomin tsaro da jami'an tsaro, da kuma sauran al'ummu waɗanda aka wato azabtar da su, wanda ke goyon bayan abin da yake sakamakon ɗaukar 'ya'yansu ko ɗaukar su kansu da aka yi, da kuma waɗansu da ya samu sautuka na maganganu sakamakon ɗaukar waɗansu da aka yi da tattaunawa da su Bello Turji da sauran makamantansu. Kamar yadda Malam Bello Yabo shi ma ya shahara kwarai da gaske, duk da yake bai kai yin keke da keke da fito na fito akan wannan ba. Ni kuma nake tsayuwa ina kafa hujja da dalilai irin na aikatau na abubuwa da suke faruwa a waɗannan gurare. To shi Sheikh Murtala Assada ba shi ne ya nemi su magana da Bello Turji ba. Ko da yake shi Malam Asadussunnah kamar akwai maganganu mabambanta. Na farko dai idan har wannan abun da na ziyarar shi da ya je gurin Bello Turji ba wani ne ya sa shi ba, to ai ba zai yiwu kuma ya tafi da jami'an tsaro ba. Na biyu akwai kuskure na rashin cewar an shiga wannan yanki na jihar Zamfara ba tare da an tuntuɓi gwamnatin jihar Zamfara ba, kamar yadda ita gwamnati ta fito ta faɗa. Na uku sulhu yana da sharuɗa guda 9, wanda duk sulhun da aka yi babu ɗaya daga cikin waɗannan a ilmance a aikace wannan ba sulhu bane, ya zama soki burutsu. Na hudu, ba da waɗansu daga cikin makamai baya nuna alamun sulhu. Abin da yake nuna alamun sulhu shine ajiye makaman gabaki ɗaya. Bayan da shi wannan malami ya fito yana cewa Bello Turji ya ce ya daina taɓa kowa, a zo a yi noma, ya saki waɗansu mutane ta hannun shi wannan malami, idan hakan ya tabbata, akwai mutane waɗanda Malam Murtala Assada ya bayyana waɗanda kuma shi Muhammad Bello Turji da yaran shi suka yi jagorancin kamawa
kuma ya ayyana sunansu ya faɗi unguwanninsu a tsakanin karamar hukumar Shinkafi da sauran gurare. Bayan an ce an yi soki burutsu, ai ban kira shi da sulhu ba, domin ni na karɓe shi a matsayin sulhu kaman na mai da hannun agogo baya na irin ƙwarewa da gogewa da nake da ita ta fuskar mai ake nufi da ilimin tsaro da kuma aikin tsaro. To saboda haka ya nemi shi Bello Turji ya nemi zai magana da Sheikh Murtala Assada, duk da kuwa ya mai da kalmomi na ɓatanci akan waɗansu kalamai da shi Sheikh Murtala Assada yayi, har yayi barazanar yana maganar a bashi kwamandan yaƙi. Ma'ana gwamnatin Najeriya ta bawa ma Sheikh Murtala Assada zama kwamandan yaƙi, ya zo inda yake, wanda har ya haska hoton inda gidan shi yake kuma tabbatar da a wannan gurin da yake, wanda kuma wannan gurin shine dai na faɗa har yanzu Bello Turji bai taɓa barin wannan gurin. Ya za mu kalli wannan, ya za mu kalli. Sai aka duba da wannan sai ya nemi ta hannun abokin shi, kamar yadda sautin da shi Sheikh Murtala Assada da shi wato Bello Turji suke magana, wanda duk wanda yake bukata ina son ya ziyarci shafi na Facebook wanda yake dauke da hoton wato Eagle, in ya Allah ya yarda zai tarar da wannan audio, ko kuma ya ziyarci shafi na LinkedIn zai tarar da wannan audio, inda shi Turji ya kira Malam Murtala Assada ya kira shi. Amma shi Turji ya bi ta hannun abokin Malam Murtala Assada ya nemi cewar Bello Turji ya kira shi. Saboda haka shi Sheikh Murtala Assada ya kira shi, kamar yadda wannan tattaunawa wacce na faɗa cewar in an je an duba TikTok ko an duba Instagram ɗina ko kuma an duba Facebook ko kuma an duba wato LinkedIn na shafi na, in Allah ya da za a samu wannan ga wanda yake da tabawa ko kuma yake son ya samu. Saboda haka duba da wannan ita ce hujjar, kuma ya nemi cewar a baya an sha yin sulhu da kai ko maganar sulhu, yarjejeniya ta za ku daina abin da kuke, amma kuma an zo an samu kun saba, inda shi Bello Turji ya ce a'a ai mu ba ma sabawa sai in mu ma an saba yarjejeniyar da aka yi da mu. Saboda haka ya nuna hukumomi ke hanawa ke sabawa, shi yasa su ma suke sabawa, ko kuma al'umman da abin ya shafa. Idan aka kai karshe tsakanin shi da shi matsayin shi ne a cikin sautin ya tabbatar da cewar matsawar dai za a zauna lafiya, za a bar su zauna lafiya, to a shirye suke su ajiye makami su rungumi tsari na sulhu. Kuma na tabbatar da cewar ofishin mai ba shugaban kasa shawara Malam Nuhu Rubadu da sauran hukumomin tsaro, wanda in ma ba su samu wannan wato bayanai ba, in Allah ya so ya yarda, tunda bai kai awa 1.5 da ni ma na samu ba, kuma zan aika wa dukkanin shugabannin hukumomin tsaro, zan aika musu domin su ji, don ya zama wata hanya ce kamar yadda kullum nake magana cewar ƙoƙarinmu shine a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. So haka idan har wannan tattaunawa za ta jagoranci samun hanyoyin da za su ba da damar a daina zubar da jini, a dawo samar da zaman lafiya, to lallai a shirye muke mu kuma mu yi din mai yiwuwa. Kuma ina ƙara kira ga hukumomin da abin ya shafa su tsaya su duba a tsanakin me ya kamata a yi bisa ga wannan tattaunawa wacce ya kamata a sake dawowa kan teburin ina me za a yi domin tabbatar da cewar an samu tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya, musamman a yankunan da ake ta fama da kai komo.